Littafin Ilargoyo kashi na goma. Alhamdulillah, alhamdulillah. To har ila yau dai daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke samun waɗannan daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. ‘Yan uwa duk jarabawan da Allah ya yi mana mu tuno da abubuwa biyu a rayuwarmu. Akwai wasu da yawa a ciki. Wata rana sai labari. Idan muka yi haƙuri sai mu ci jarabawarmu. ‘Yan uwa mu tuna fa. Rayuwar nan ba ta da tabbas, mu siffantu da abubuwa guda biyu, ganin girman na sama da kuma tausayawa na ƙasa. Mu nemi tsari da abubuwa guda biyu, shaiɗanun cikin mutane da kuma shaiɗanun cikin aljanu. Domin daga cikinsu, shaiɗanun cikin aljanu da shaiɗanun cikin mutane, kowa da illan da zai yi maka. Don haka, wannan shi ne ɗan taƙaitaccen tunatarwa da zan yi a cikin littafin Illar Goyo kashi na goma. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba za mu je cikin littafin ɗin domin jin cikakken labarin sai dai kawai ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa. Duk da an ce waiwaye adon tafiya to fa babu buƙatar waiwayawa a nan. Sai dai kawai in ce mu je zuwa. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana ba domin kuna ƙage ne ku ji labarin. Ta ai sauraro lafiya kawai na yi gaba. To alhamdulillah illar goyo kenan kashi na goma mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Zinda a iya sani na baki da wasu ‘yan uwa a nan ko babu inda kika sani balle kuma har ki ce mini za ki je ko baki da wasu ‘yan uwa balle ki ce mini wajen su za ki je. Ya yi magana ne ba tare da ya juyo ya kalle ta ba, ita dai Zidda a durƙushe take tana riƙe da ƙafafun shi sai kuka take tamkar ranta zai fita. Wani zuciya yana cewa Zidda ki faɗa masa gaskiya ko za ki samu sauƙin al’amarin nan. Shiru ta yi kamar za ta yi magana har Muhammad ya fara jin daɗi. Ganin shirun da ta yi ya ɗauka ma ta yi nadama ne. Da ta tuno da maganar Hajiya Maryam da ta yi mata ne yana cutanta cak kawai ta yi kamar an ɗauke wutar nefa haka ta yi shiru. Da sauri ta sake kafar Muhammad ta yi ta miƙe ba tare da ta sake masa magana ko kuka ba. Falo ɗin falo ta koma ta samu inda Ahmad yake ta zauna tana kallonsu da shi da Abdul. Tunda ta miƙe Muhammad ya jiyo yake kallonta har ta fita ya ji yake kamar ya bita. Wani zuciya ce ka ƙyale ta da kanta in ta yi laushi da kanta za ta maka bayani. Allah sarki. Tunda babu abin da aka yi mata asali ma ita ce mai laifi. Bakin gado ya zauna ya shiru yana tunani yayin da abin duniya shi ma ya dame shi saboda tunda ya auri Zidda ba su taɓa kwana ba tare da sun yi wasa da junansu da dariya ba. Amma yau su ne har tsawon sati guda babu magana babu wasa. Tun daga wannan lokaci da Zidda ta tashi ta fita ita ma ta ɗauke ma Muhammad wuta duk abin da take masa. Ko da aiki ya dawo ba ta kallon inda yake balle gaisuwa ko wani magana ya haɗa su. Abinci ko idan ta yi na rana a ragowar shi za su ci da daddare da ita da Abdul. Abin duniya shi ma duk ya biya ya shi Muhammad ɗin neman hanya yake a kan su koma kamar da saboda ba zai iya jurewa ba. Bai sanya zai ba kuma zai iya jure komai amma ban da rashin Zidda a tare da shi. Bugu da ƙari tunda ta haihu babu abin da ya shiga tsakaninsu. Duk shi ɗin ma a matsayi a takure yake. Zidda da ta fahimci haka shi yasa ita ma ta ƙara ɗauke masa wuta baki ɗaya. Saboda tunda ya ga ta fara sallah ya kasa suko ne. Sai kai kawo yake yi ta sani sarai ta san shi da rashin haƙuri a kan matsayi. Don haka ita ma ta ja azinta. Da haka sai da suka ƙara sati guda babu abin da ya wakana tsakaninsu. Wani ranar ta kama ranar kwana na bakwai da daddare Zidda tana cin abinci da ita da Abdul a falo suna hiransu da Abdul. Ko da dai ba sosai maganar nashi yake fita sosai ba amma a haka suke taɓa hira da maman shi. A lokacin da Muhammad yake cikin ɗaki a kwance sai juyi yake ya haɗe da miƙa a kan gado. Ganin ba zai iya jurewa ba ne kawai ya sa miƙe tsabe na fi falo inda Zidda take. Yana shiga falo ya samu waje a kusa da su ya zauna yana fuskantar ta. Ganin hakan ne ta ɗaure fuskanta ta ci gaba da cin abincinta suna ta taɗe da Abdul. An daɗe bi abinci za ta kai baki hannu ya sa ya amshi cokalin ɗin hannunta ya ɗebi abincin nan sannan ya kai mata baki. Tsayuwa ta yi ta ƙare masa kallo ganin hakan ne ya sa ya ɗaure fuska kawai ita ma da ta ga haka. Ƙara ɗaure fuska ta yi ta yunƙura za ta miƙe ya sa hannu ya kamo ta ya dawo da ita. Ta zauna
Ganin fuskar shi ba alamun wasa ne yasa ta bude baki sai da ya bata abincin ya ci gaba da bata har sai da ta koshi ya cire gowar abincin suna gamawa miƙe ya kamo hannunta ta shimu ta samu yi magana ba tare da ta masa musu ba ta bi shi suka tafi har daki a bakin gado ya zauna ita kuma tana nan a tsaye ta jingino da bango Muhammad ya ce zidda kin tsaya min a kai sannan kamar wata mai gadi ko dogari sai da magana ta samu waje ta zauna a kusa da shi a bakin gadon wani irin kallo ya mata wanda ya sa ta saukar da kanta kasa ba tare da ta yi magana ba daure fuskar shi ya kare ya sannan ya fara magana zidda ina kika je shiru tai kanta na kasa da ke fa nake magana ya kara magana shiru tai ba tare da ta tanka ba sai da ya kara magana ta ce baban Abdul na ce kai hakuri yau ban cancanci na yi hakurin ba kenan ko amsa nake sauraro ba wai ki bani hakuri ba kina da wanda yafi ni ne bani da wanda yafi ka to da shikenan ina sauraron ki asibiti nan sai ba ki da lafiya ne shine ba ki faɗa mini ba lafiya ta kalau dubiya kika je ko kuma menene ba dubiya na je ba to me kika je na je in ga likita ne ki ga likita ban gane ki ga likita ba allura na je kin ce lafiyar ki kalau to me kai ki yin allura kuma shiru tai kanta na kasa tana inda inda yanda za ta yi masa magana tunanin da take ta yi kenan ta ce na je na yi family planning ne kawai saurara na ji kin je ki family planning da izinin waye ka je ni ne na ce ki family planning kuma da izinin wa ba kai ka ce nayi ba kawai dai kai hakuri zidda kenan wato kin zamo yar kanki kenan ko dan zaki zai ki abu shine ba zaki nemi izini na ba ko zidda shiru tai ta kasa magana kanta na kasa dan Allah kai hakuri komai ya wuce shikenan to na ji da izinin wa kika fita shiru tai babu amsa zidda ba da ke nake magana bane ko dai wani ne ke zuga ki wa kika sani a garin nan ko dai kin saba fita ne dama idan na fita ban sani ba da sauri zidda ta ce ko kadan wallahi ban taba fita ba wannan din ma kuma bazan kara ba kallon ta kawai ya kara yace gaskiya zidda kin bani mamaki sosai saboda kin dauko wani halayyar da ba naki ba kwata kwata kin canza kwata kwata ban san ki da wannan halayya ba hawaye ne ya fara zuba daga idanun ta ya ci gaba da cewa zidda me yasa zaki tafi ki je me yasa da zaki je asibitin ba zaki tafi da Abdul ba zaki rufe shi a daki ba ki tsoron wani abu ya same shi me yasa kike neman ki kashe danki da ran shi ko ka ta fushe da shi ta ce to ba kai bane ka ce idan zan fita na bar shi a daki kai fa kabar ya gaba shiru yayi yana kallon zidda hadi da mamaki ya fahimci iya gaskiyar da take faɗa masa to me yasa kika rufe shi a daki sabon kuka ta kara fashewa da shi sannan ta ce to ne tsoro nake zai karwo ne shigo ya sace shi tunda dai gidan babu kowa kuma kai kace na rufe shi a daki kallon zidda kawai yake a zuciyar shi yana cewa kar dai har yanzu kuruci yana damun zidda ne har yanzu shi maganar da ya matan hakan ta dauka lallai kuwa wato dai har yanzu kuruciya ne ke damun zidda in ba haka ba me zai sa zidda ta yi hakan din kenan idan ko kuruciya ne to lallai ina da aiki sosai dole na rinka taka tsantsan da zidda kada wata rana ta zo ta kashe ni ko ta kashe mini yaro na kamar zidda ma za a ce wai kuruciya na damun ta wanda na tabbata yanzu zidda shekarun ta za su kai 20 ko ma za ta fi amma za a ce tana kuruciya kallon ta yi ya gabata in bata daina kuka ba hannu yasa ya dago ta ya hauro da ita kan gadon ya rungume ta a kirjin sai yana share mata hawaye sai da ta daina kuka ya gyara mata zama suka fuskanci juna ta ce zidda to shi kenan dai dago kai ta yi ta kalle shi ya ci gaba da magana tare da cewa da Allah na roƙe ki taimake ni kuma ki taimaki rayuwa ta zidda kada ki ƙara fita ko ina kin ji ko zidda tsoro nake je kada garin fitin nan wani abu ya zo ya sama mini ke kin ga baki san ko ina a garin nan ba zidda idan wani abu ya same ki ba zan ji daɗi ba Allah dai ma ya kyauta da wani ido kike so na je na kalli iyayen ki zidda kuma yaya kike so na yi da soyayyar ki hannu yasa ya dago fuskar ta sannan ya ce zidda kina so na shiru tai tana kallon shi ido cikin ido shi ma kallon ta yayi sannan ya ce zidda ki bani amsa mana kai ta daga masa alamun sai good my dear na gode amma da Allah zidda kada ki kara fita ko ina kin ji ko na maka alƙawari duk abinda yo Allah na miki alƙawari duk abinda kike so da kaina zan yi miki shi
ko mu je tare inda ke duk inda kike so kin ji ko kai ta ga masa sannan ya ce to ki mini alƙawarin ba za ki ƙara fita ba idan ba na nan sai da ta yi masa sannan ya ce to yau jiddata hannayenta dukan su biyu ya rike ya ci gaba da cewa jidda ba lallai bane ki san irin san da nake miki jidda Allah ya jarabce ni da san ki da Allah jidda ki so ni yadda nake san ki kin ji ko inda muka fara rayuwa a tare haka muke so nake so mu ƙare ko a mafarki ba na fata a ce mu rabu I really love you, my lovely wife, my one and only. I love you so much. Ya yi magana tare da kisan ɗinta. Ya karasa maganarsa yana kisan ɗinta kafin ya sauko daga kan gadon. Ita ma ya kama ta ta sauko ya sa hannu da kanshi ya tube mata. Kayan jikinta ya cire nashi. Sai gajeren wandon da ke jikinshi dukkanin su biyu kawai. Ned ne kadai a jikin su hakan ya sa jidda ta sa hannu ta rufe gabanta saboda kunya hannu Muhammad ya sa ya cire mata nata hannu hade da cewa nawa ne fadika menene ban sani ba a wajen kike tarewa rike mata hannu yayin suka shige toilet wanka suka yi a tare bayan sun gama ne taure ya daura mata a jiki shi ma haka ya daura nashi suka fito falo ya nufa yayin wasu Abdul da Ahmad addu'a sannan ya dawo jidda na nan a tsaye shiru ta ji kawai ji tana ta tunani ta ji rungume ta ta bayan hade da cire mata tawul din da ke jikinta sai ya dauke ta sai kan gado ya fara lashe duk wani sassan jikinta da ya ga abin ba zai kai masa ba hannu ya sa ya bude kafafunta ya sa harshen shi ya fara lasanta kafin nan daga bisani ya fara amfani da ita yayi iya kokarin dannewa abin ya gagara sai dai ya kasa yi yake yi hadi da ihu ganin zai tada su Abdul ne yasa kawai ta kamo bakinsa ta hada da nata a wannan dare ko daren farkon Muhammad iya abin da zai yi kenan balle kuma tunda Hajiya ta bata magungunan nan take amfani da su shi yasa Muhammad haukan da bai san yana yi ba ya tai da safe kuwa kin zuwa aiki yayi ma a cewar shi wai yau zai huta da kirjin da ta lallaba shi sannan ya shirya yana karyawa yana kallon ta yace jidda yau da yana sha dadi na me fa ai duk lokacin da kika haihu nan ke duk lokacin da kika haihu ma dadi ake kara miki idan kuwa haka haihuwa yake to kullun ma ki kara ko ba komai yana sha dadi jidda ta ce dan ba jikinka bane ko Allah dan baki san dadin da nake sha bane shi yasa kike wannan zancen na tambaye ki mana idan na sani ba ya kike ji idan kina shan zuma akwai dadi mana sosai to kadan kenan daga cikin dadin da kika shayar da ni a jiya hade da kashe mata ido ya gama maganar sa lokacin Abdul ya ce baba ne ma ka bani dadin na sha mana dukan su biyu suka hada ido tare da sa dariya Muhammad ya miƙe jidda na rike da jakar sa har za su fita Abdul ya sake cewa baba ne ma ka bani dadin da mama na ta baka sha a lokacin Muhammad ya canza wa Abdul fuska ya ce waye da kai waye ce maka kai mini magana ka bata min a gaba Abdul ya sa kuka koma cikin Muhammad ya rungumo jidda tare da fadin my dear idan na dawo za a bani ƙara ko dariya jidda ta yi sannan ya ce thanks my dear I love you so much please take care of yourself sai na dawo ko amsar jakar sai yana yi mata bye bye wasa farin girki farkon labari fa kenan labarin mu yanzu dai aka fara na iya yiwuwa idan muka kasa labarin biyu to a yanzu na dauki kashi daya ko kuma in ce kai ba ma dauki kashi dayan ba mu je dai zuwa kawai to a yau ma dai ya ci gaba da labarin namu Muhammad bai dade a wurin aiki bai dawo suna zaune a falo yana kallon Nigerian news da misalin karfe biyu kawai suna hira da jidda suna kallo suna hira hade da cin abinci suka ji ana musu sallama ganin Muhammad yana cin abinci ne yasa jidda ta miƙe dan ganin mai sallama ba tare da ya kalle ta ba yace ina zaki tace zan dubo mai sallama ne kai ya girgiza mata alamun karta je a haka ta dawo ta zauna da kanshi je wata budurwa ce ba kor fiska ya sashi tambayar ta daga ina budurwar ta ce wajen Hajiya na zoni yarinyar ta ne Muhammad ya ce bismillah shigo ki jira ta kafin ta dawo ya koma ciki ita ma tana biye da shi ganin ba shi da kaya a jiki da rishi sai gajeren wando Ahmad da Abdul ya dauko suka shige cikin bedroom miƙewa jidda ta yi ta kawo mata abinci hade da ruwa kallo dai jidda ta yi wa baguwar ta gano ta ita ce wadda Hajiya take sanar da ita
A duk lokacin da suke hira da Hajiya, tana yawan yi mata hiran Zara, haɗe da hotunan Zara ɗin. Wannan dalili kawai ya sa ta yi saurin gane ta. Zara ba ta ci abincin da Jidda ta kawo mata ba, ruwa kaɗai ta sha. Babu wanda ya sake magana daga cikin su biyu. Zara wayarta ta ɗauko catin take ba tare da ta saurari Jidda ba. Ita ma Jidda a takure take, ji take kamar ta bi Muhammad suke, amma tsoro take zai kada ya mata faɗa, shi yasa ta zauna har izuwa lokacin da Hajiya ta dawo. Sannan Zara ta tafi. Jidda ciki ta shige wajen Muhammad, ta same shi yana koya wa Abdul game a waya. Tana shiga ya ce ta fita ne. Jidda ta ce eh, ta tafi. Muhammad ya ce dama Hajiya tana da yarinya budurwa ne, kamar Jidda za ta ce eh, wani zuciya ce, kada ki bashi amsa, kar ya gano kina zuwa wajenta. Idan ya fita da sauri, ta ce ban sani ba. Shiru ta yi kallonta da gefen ido, sannan ya ce ya dai Jidda, ta ce babu komai, ya ce to zauna mana. Zama ta yi suka ci gaba da hiransu. Bayan kwana biyu da misalin karfe biyun dare suna bacci, wani irin ihu Jidda ta sa wadda duk ɗakin sai da suka tashi daga bacci, hatta Ahmad a birkice. Jidda ta tashi za ta gudu, Muhammad ya saurari rikota. Yadda take mai shi ne ya sa fara mata addu'a da tofi. Sai da ya ga ta da hayyacinta ya koma kan yara, ya fara ɗauko. Ahmad ya miƙa wa Jidda, ta fara bashi nono, ya ɗauki Abdul ya rungume shi haɗi da ya masa addu'a. Sai da yaran nan suka koma bacci, Muhammad ya tambayi Jidda me yasa ta ihu. Shiru tai ta kasa magana, ganin hakan ne ya rungume ta, ya ce sukwanta. Shi dai ya yi bacci, amma Jidda ba ta yi bacci ba. A haka har safiya. Kwana biyu Jidda ta sake wani irin mafarki wadda ta yi a baya. Daren wannan ranar ma haka ba ta yi bacci ba. Muhammad ya yi tambaya har ya gaji, ta kasa ba shi amsa. Tun da ya ga haka, baya yadda Jidda ta kwanta sai ta yi alwala, ta yi addu'a. Ko da ta yi ɗin ma, shi ma sai ya yi da kanshi, ya sake lura da ita. Wannan dalili ya sa a yanzu ba kasafai take mafarkin ba, inda ta ci gaba da al'amuranta yadda ta saba. Shi da kanshi Muhammad ya ji daɗi da Jidda ta daina wannan mafarki, saboda ko baccin kirki ba ta yi, ko da ma ta yi ma a to a tsorace take baccin ɗin. Bayan kwana biyu suna bacci da daddare, Jidda ta yi wannan mafarki, wata budurwa na binta da gudu rike da wani wuƙa a hannunta. Sai faman gudu take tana biye da ita, da irin gudun nan da Jidda take yi ne kawai ta yi karo da wani dutse ta faɗi. Faɗi wanda za ta yi kuwa ba da wuya ba, wadda take biye da ita ta samu damar daɓa mata wuƙan nan. A birkice ta farka haɗe da ihu, ta tashi ta yi tsalle zuwa ƙasa tana ƙoƙarin gudu. Muhammad ya taso a birkice, ganin tana ƙoƙarin gudu ne, babu komai a jikinta, ya sa hannu ya riko ta da ƙarfi, ya matse ta a jikin shi, ya jawo bargo ya rufe mata jikinta haɗi, da ya mata addu'a. Sai da ta da hayyacinta, ya bata tawul ta ɗaura, shi ma ya zauna ya ɗaura nashi. Tunda da za ta suka yi wanka, haɗi da alwala suka zo suka yi sallah. Suna idarwa ne, Jidda ta haɗa kai da gwiwa, sai kuka take yi. Ga Ahmad ya tashi yana kuka, Muhammad ya ɗauko shi miƙa wa Jidda, shi riƙe shi. Tana kallon Muhammad ne, ya ce ki bashi nono mana. Sannan ta samu damar bashi nono. Bayan ya maida ya koma bacci ne, Muhammad ya amshe shi, ya rungume shi, ya matso kusa da Jidda, ya ce Jidda ki sanar da ni abin da ke faruwa da ke mana. Jidda yana magana haɗe da shafa kanta a hankali, lokacin ne ta ɗaga kai tana kallon shi, kallonta shi ɗin ma yake yi. Sannan ta zayyana masa abubuwan da ke faruwa haɗe da ƙwalla, hannu ya sa ya share mata ƙwallar nan, ya shiru yana tunanin wannan al'amari. Daga bisani ya fara da cewa, Jidda kwantar da hankalinki, mafarki ba lallai ne ya kasance gaskiya ba, idan banda abinki Jidda ba a gudun mutuwa. Wahala ce abin tsoro yawancin lokuta, idan mutum ya kwanta da hannun hagu to shi ke kawo mugayen mafarki. Jidda ki rinka kwance siya yadda ya kamata, ki kwantar da hankalinki, da yardan Allah babu abin da zai same ki. Kin ji ko Jidda ta? Insha Allah muna nan a tare da ke Jidda. Sai da aka yi sallar asuba, sannan Muhammad ya kwanta, amma banda Jidda, saboda haɗa musu abin karyawa da yi wa yara wanka. Bayan ta gama komai ne, ya gama shi ma ya fita aiki. Yana fita ya hango Zara a bakin titi, tana ziran keke napep za ta aiki. Har ya yi nisa ya dawo ya ɗauke ta, domin rage mata hanya, saboda sai ka wuce asibitin da take aiki za ka je ofishin su Muhammad. Tun da ya sauke ta, sai kallon shi take ba tare da ya sani ba. Idan za su haɗa ido, sai dai ta kau da kai. A haka dai ta zan motar shi ba tare da ya saurari godiyar da take masa ba. A wannan ranar ko Zara kasa sukuni ta yi,
tunani kawai sai aikin Muhammad da take yi, balle kuma yadda ta ganshi a cikin uniform ba karamin kyau ya mata ba. Don haka ne ya ƙara shiga ranta, ta ji wani mugun sanshi. Tun daga wannan ranar, idan Zara ta dawo daga makaranta, Muhammad idan ya fito yake mata magana, kawai ta ji ya shiga ranta. Bugu da ƙari, a wannan lokaci ne ta shige ciki, inda ya ɗauki yaran shi daga shi sai gajeren wando da ta ƙare masa kallo. Tun daga lokacin ta ji babu namijin da ya mata sai Muhammad, ta rasa ina za ta bullo ma wannan al'amari. A lokacin da ya rage mata hanya kuwa, zai ta ya kamar ta sanar da shi abin da ke zuciyarta, amma ganin yanayin shi babu wasa a tare da shi ne ya sa ta ja baki ta yi shiru, saboda tsoro da ta ji ta gagara magana. Haka har ya sauke ta. A yadda Zara ta ga rana, haka ta ga dare, saboda tunanin Muhammad da yake mata yawo, halin da take ciki. Da safe kafin ta fita aiki, mamanta ke tambayar ta. Zara bata boye wa mamanta komai ba, ta sanar da ita halin da suke ciki. Maman Zara ta ce tabbe su haɗu a waje, ta sanar da shi. Ta san ba lallai bane ya yi accepting ɗinta, amma dai ta gwada su gani. Idan kuma ya yi, za su san me za su yi. Sai ya raina kanshi, domin za su bullo masa ta hanyar da bai taɓa zato ko tsammani ba. Idan ya san wata, ai bai san wata ba, cewar Hajiya Maryam. Idan ƴarta za ta samu farin ciki, to kowane hali za ta iya shiga. Daga haka, Zara bata yi ƙasa a gwiwa ba. Tun kafin lokacin fitar ta ma yayi, ta fita gefen gidansu ta tsaya jiran fitowar Muhammad. Shi kuma yana ciki, domin yau kusan makara ma ya, saboda sun tashi jikin Ahmad babu daɗi tun dare yake amai. Da a cewar shi ma ba zai je aiki ba, Zidda ne ta ce babu komai. Sannan ya shirya ya fito da motar shi, ya shige da zafin nama ya ja mota. Ganin ya fito da sauri ne, Zara ta fito daga inda take tsaye, tana ɗaga masa hannu kamar ba zai tsaya ba. Sai da ya tsaya ya ɗan sunkuyo da kai, tare da faɗin lafiya. Sai da ya ƙara magana karo na gaba, ya dai sannan ta ɗan iya magana. Inda ta kama Muhammad, ya ce sauri fa nake, idan ba za ka takura ba, please don Allah 1 minute mana. Kamar ba zai fito ba, sai da ya gyara fakin na mota sosai ya fito. Sai kuma ta kasa masa magana, sai dai murmushi da take haɗe da kashe masa ido. Gani hakan ne ya sa shi ya haɗa sama da ƙasa, ya ƙara ɗaura fuska. Tsab, ba alamun walwala a tare da shi. Yana riƙe da kin motarsa, ya ce gani. Soshin ƙarya kawai ta kasa ta kama, ta kasa magana. Kallo ɗaya Muhammad ya yi mata, ya gano abin da ke ranta, amma sai kamar bai gane ba, ya ce Zara, idan ba za ki magana ba, tafiya zan yi. Na riga na gaya miki sauri nake yi. Idan ba za ki magana ba, ba zan yi tafiya ta, sauri nake. To na ga tunda sauri kake, kawai ka bari in ka dawo sai mu yi maganan a gida. Juyawa ya ba tare da ya magana ba, da sauri Zara ta ce don Allah zan iya samun nan banka. Ba tare da ya juyo ba, ya ce a'a ba za ki samu ba. Ya shige motarsa. Tsayuwa ta yi tana mamakin hali irin na Muhammad, amma duk da haka ba zai sa ta yi ƙasa a gwiwa ba. Allah ya kai mu yamma, a cewar ta Zara kenan. Muhammad tuki yake, yana tunanin Zara. A nan shi zuciyar yana cewa me Zara ke so ta sanar da ni, idan ma wani abu ne, Hajiya ba za ta iya sanar da ni ba, sai Zara. Kuma har ma ta gagara ta koma inda Allah dai ya sa alkhairi ne. Yana isa ofis bayan ya taɓa aiki, ya kira Zidda ya tambaye ta jikin Ahmad. Ko ba sauki dai ya ji, wai ko da ba sauki dai ya ji sosai, amma dai Zidda ta ce ya samu sauki. Gashi nan dai suna wasa da Abdul. Muhammad ya ce to alhamdulillah, har na ji daɗi, Allah ya ƙara sauki, ta amsa da amin. Sannan suka yi sallama. Da yamma, bayan sallar isha'i, Muhammad na zaune a falo da shi da Zidda. Bayan ya dawo daga aiki, suna ta wasansu. A haka har yara suka yi bacci, suka ji ana sallama. Ya je ya dubo mai sallama, leƙawar da zai yi kuwa, yaro ya gani ya ce lafiya, waye ya aike ka? Yaro ya ce Zara ce take sallama da kai. Muhammad ya ce shikenan, sallama da ni? Ka je ka ce gani nan zuwa. Ya koma ya sa jallabiyansa, sannan ya ce wa Zidda bari in dubo mai sallama. Zidda ta ce to sai ka dawo a da lafiya. Ya fita gefe guda ya same ta, ta tsaya ya karisa wurin da take. Bayan sun gaisa, na ce Zara lafiya kuwa? Zara ta ce lafiya ƙalau, na san za ka yi mamakin kiran da na yi maka. Ni ma ya zama min dole ne, shi ya saka zan yi na kira ga. Magana take yi, Muhammad na ƙare mata kallo. Sannan ta ce wallahi Muhammad, idan ka kalle ni, ka kalli kanka. Da son ka nake kwana, nake tashi. To ranar da na fara ganin ka, na ji babu wani wanda nake bukata, nake so a rayuwa irin ka. Kuma don Allah, bana so ka yi wa magana ta mummunan fahimta, ko kuma ka yi mata mummunan fassara. Ka so ni a yadda nake son ka. Kar ka yi tunanin komai, kar kuma ka yi tunanin matarka, ko kuma ka yi tunanin wai don muna gida ɗaya ne.
saboda matarka ni bata gaba na kwata kwata kai nake so. A lokacin ne yaji wani mugun tsananta ya shiga ran shi ya kalle ta. Wani irin kallo ne galala hade da rainin wayo sannan yace duk da bata gani in ta ci gaba da ciya ni ban ce lalle sai ka aure ni ba. Ko da dan irin soyayyen nan mu dan rika yi ko ba za ka iya aure na ba mu yi soyayya kawai. Ka dai gane irin soyayyen nan zamanin ai. A lokacin ne yace Zara kenan ina so ki sani tun lokacin da na ganki tun tashi na a samartaka na ban yi irin wannan rayuwar ba da irin soyayyen da kike so mu yi balle a yanzu da nake da aure. Idan ba auren mace zan yi ba ba zan neme ta domin jin dadin banza ba. Balle kuma a ra'ayina ba ni da ra'ayin ƙara aure. Mata ɗaya nake da bukata ta ishe ni saboda babu jidda babu abin da jidda ta rage ni da shi. Jidda kaɗai ta ishe ni rayuwata amma ina mai taya ki da addu'a ki samu wanda ya fi ni. Sai da safi Allah ba mu alkhairi ya shige ba tare da ya saurari zancanta ba. Mamaki ne ya kama Zara ana ta ganin menene jidda take da shi wanda ita ba ta da shi da mai jidda ta feta. Asali ma ta fi jidda komai da komai da cika da wayewa da ilimi da dai sauransu. Kamar ta Muhammad ya kamata a ce ya samu ba wai wani wata ba. Da irin wannan maganganu ta shige gida tana tunani ta sanarwa mamanta yadda suka yi da Muhammad Hajiya ta ce kyale shi idan ya san wata ai bai san wata ba. Duk zan hada su in ci ubansu. Muhammad na shiga ya ce wa jidda zo mu je mu kwanta. Suna kwanciya bacci ya dauki jidda shi ko tunani yake ta yi na maganganun Zara. Wani tunani ya fado masa ya ce to me zai sa tunanin Zara ya dame shi shi da yake da jidda da mai jidda ta rage shi. Nan yayi ta tunani a iya sannin shi dai tunda ya auri jidda tana bin shi sau da kafa bai taba sa ta yi wani abu ta ƙi masa ba. Asali ma yawancin lokuta shi da kanshi ya san yana yawan takura mata ko da game da sex. To me yasa ma ba karamin kokari take masa ba a kowane bangare shi yadda zai yi mata ba ta masa korafi ko ta nuna ta gaji da wani abun da yake mata. Kuma hakan bai hana ta yi mishi kyautata mishi ba kuma ta yi masa komai da yake bukata hatta abin kari da safe tunda aikin shi na safe ne. Kafin lokacin fita aikin shi ta gama juyawa ya kare mata kallo ita ko sai bacci take. A lokacin ne ya ji yana kara wani irin kaunarta da santa rungumar ta ya matse ta a jikinta har sai da ta farka bai sake yi mata wani irin sai da ta farka ya mata wani irin kiss tamkar zai cinye ta da safe. Bayan ya fita aiki jidda tana ji ta ji an buga mata kofa haɗi da sallama tana lekawa ta ga Zara ne. Bayan sun gaisa jidda ta ce wa Zara ta shigo mana kallon ɗakin ta yi rai take a rai ce Allah sarki Ahmad yana bacci ko Abdul da yake kallon Zara ta dauke shi ta dora shi a kafadarta suka shigo jiki. Jinda ta je ta hado mata abin karyawa saboda rana bai ba sai faman waige-waige take har da leka musu bedroom. Lokacin kuwa kallo ya dauke wa Abdul hankali jin motsin fitowar jidda ne yasa ta koma ta zauna da sauri. Ti da dankalin turawa haɗe da kwai jidda ta kawo mata zama ta yi zaman dirshin suna hira da cin abinci. Jidda ta sa musu channel ɗin Z-Wall suna kallo har aka gama. Ganin ba ta da niyyar tashi ne ga 12 ya yasa jidda ta tashi ta ɗaura abinci saboda Muhammad karfe 2 yake dawowa. Shi yasa ta raba ta sa miya a risho ta gama komai ta aiki biyu domin samun damar ɗaukan nauyi na ayyukanta. Ganin ta samu wannan dama ne ita kuma Zara ta ɗauki wayar jidda ta ɗauki namban Muhammad amma ba ta gane ba ba ta san ma wani suna ne a kai ba kuma ba ta san suna makamancin hakan ba. Kuma tunani take yi to menene wani suna ne a kai babu suna kawai dai daga namban da ta gani sai ta kwashi namban ta gama kwashewa ne ta yi flashing saboda tabbatarwa. Muhammad ne kawai ta gani ya bayyana da sauri ta yi flashin kawai ta ga namban ya shiga yana zaune ga flashin nata ya bugo. Zara tana ganin wayar na ringin da sauri ta cusa wa Abdul a hannun shi da sauri. Jidda ta fito ta amshi wayar ta ce hello baban Abdul. Zara na ji jidda ta ce baban Abdul ya wani farin ciki da murmushi ya kubuce mata ta rubuta suna a zuciyarta tana faɗin na kusa kwace gwamnatin ki jidda. Ganin Muhammad ya kusa isowa ne yasa jidda ta zo falon ta kara gyara ko ina suna hira kawai ta ce yau dai
kin bar Hajiya ita kadai babu abokin hira. Zara ta ce ai ta fita tun safiya ma shi yasa. Zubi ta ce Allah sarki kin gani ma na samu abokiyar hira. Dariya Zara ta yi sai da Zubi ta ce na gode Allah dai ya bar zaman tare. Haka suka ci gaba da hira suna magana Ahmad ya sa yana hannun Zara saboda Zubi na aiki suna cikin hira kawai Muhammad ya sallama da sauri Zara ta dauki Ahmad ta nufi bakin kofa. Sai da ta daidaita lokacin shigowar Muhammad sannan ta kara hanzari zuwa bakin kofa. Ya sa kafa zai shigo suka yi karo. Yannan ya dauki jaka ya dauka Zidda ne ya amshi Ahmad sai ya ga ba Zidda bane baki daya ya dauke wuta a take canza fuskan shi. To ba wani irin murmushi hade da kashe ido ta yi masa sannan ta fita da sauri. Zidda ta amshi zakar hade da cewa sannu da dawowa. Ya zauna sannan ta dauko masa ruwa za ta koma. Muhammad ya ce Zidda amso mini yaro na. To ba duka duka nema a nan zan huta kafin ta amso yaron din da na san zan je in sha shayin in inda na dawo. Sai mu hada a littafi na 11 shi ma da yardan Allah tare za su zo.